Putting my crazy look today. Um, Today it's a home business affair. I am seated in the shop that I started years ago, and now I pass it on to my mother because I have bigger plans, bigger things to do, and this business does not fit into the plans I have. So yeah. I feel like I would be the best person to give the whole information like I usually do with other businesses. But then I would give those information, yes, but I feel like my mom would also be another person to also speak to with regards to this business, just so that we can know how running it now looks like and what her revenue on a regular is. So we started this business back in 2015, I think, but it started specifically with my mom because she was selling it on a small table in the house. Actually, this is not a market or whatever. This is our house. This is my dad's house, and this is where the shop was like put on the side, and we're just by the roadside. So before COVID, I had specifically around 3,000 to make this happen. So the shop is a container, actually. It's not an inbuilt shop. This is just a container. So the container with the other items that we would add to make it look lively enough for people to come by and all of that took me 3,000 cities specifically. That was what I had prior to COVID. I would say though, this is not a big boy, big girl business. Not at all. And I think that's the reason why I had to let go, because even though I was putting in everything I had, it just did not look the way I wanted it to look. Mind you, this business makes a lot of money. Now let's speak about the challenges of the business while I was running it. So first off, because of the location now being in the busy space, this, even though we are by the roadside, the road is not very busy, so hence there isn't much people bypassing enough to say, oh, I want this, I want that, to come purchase. So that is one disadvantage of running a business from home, or like, a location that is in your house, a safe space location. That's one. And also, because it's a safe space location, the people in your house, I don't know about your house, but in my house, they would come and take some certain things that they shouldn't be taking, but they'll come and take it because the shop is literally in the house. So if they need something, come take this. I need drink, I need water, I need biscuit, I need bread, I need, a milk powder or something. Every single time anyone wants something, yeah, they're going to come in. So hence it sort of affected the business, and all of that were like reasons why I got a little discouraged to continue running the business. Most of the time I be investing some few coins that I will be getting from my other jobs or businesses, or gigs that I'll go do. I come invest in those money that I go make here at the same time, and it just was not growing, at least not as big as I wanted it to be. So that became a problem. But I'm not gonna lie to you, this is a business that you're not gonna regret starting, because everybody can be your customer. This is a business that has no target audience. Everybody is your customer. Children, adults, the aged, everybody is your customer. So you're not gonna regret it. If you should start or get into this business, you're definitely not going to regret it. Also, one thing about this business, don't say that because you are running a provision shop, every single time you want biscuits, you want drink cravings, or you have any craving whatsoever that you have it in your back of your head that that is my profit that I am squandering, that I'm spending, that I'm eating up. Like that biscuits I'm just eating, yeah, that's my profit. That drink I just took, that's my profit. So all of that, remembering that it's your profit, will keep you in check, and that would help you, you know, be able to have control over your cravings, and be able to save. I don't know if you get what I mean. So don't let your cravings be in control of you running the shop. If not, you're going to always be at a loss. You're not gonna make profits. That's if you are even able to make the amount able to invest. So that initial capital. That's if you're able to make it out. Most time than not, you'll not be able to, because if you keep taking our biscuits, you keep taking our drinks, you keep taking our da, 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 before you realize it's gone. Yeah. My mom is here. Let's try and see if I can get her. She's hiding.
So my mom doesn't speak English. We're going to speak in Hausa, and I'll try and see if I could put a description down so you can understand what she's saying. Anya make it. To mun na ce kuwa mun gode ma Allah da muka tunda dai mun tashi da lafiyar mu ba abin da ya same mu da jama'a mu duka mun gode ma Allah. Yanzu harkan kasuwanci shi yayi kaman ya muna nauyi kadan. Kasuwa yanzu ba kasuwa. To ya za a yi dama ba kullum ne mutum zai samu abin da yake son ba. Gaskiya na da farko akwai kasuwa ana sai kadan kadan yanzu kasuwan yayi kamar yayi sanyi kasuwan yayi sanyi ba sai komai amma muna dai tashi ka tashi ka abin ga muna dai tashi abin ga fadi ka tashi tashi kuwa muna dai cikin dai har mu duba abin da Allah zai yi da mu. Aja na ko kin an ta me dike zamne dike zama nan ganne ai kira fi zama ta mun nan da yanzu kasuwanci ya yake difference ya zo cikin difference da kwacin da kike zaman nan don na kan zuwa zo zaman tanye ki da shi da nan yanzu da difference na cikin ba kamar da kwacin zaman ki nan bane ta mun zaman yana da bata yafi yana da bata yafi yanzu da kwacin ana sai shi kadan kadan dai yanzu dai to shin komai godiya mu da ba Allah wannan amma na ga kika kara wadansu kaya kamar ta me nake zama ni ban sai da san ka robobin nan kadan kawai kenan ga an kin ga kara cikin rasin kasuwancin nan nake force ina sa wasu kaya da wata kiran nan gan bai je ba nan ga ya je to cika abin da muke kenan kake zama kan abu guda ina ganin wanga bai je ba to sai sa ko menene na samu ina sawa abin da ke cikin kenan sato yanzu an ga on in a day kamar tan ke zama na yin sere in a day ba kasuwa kura in a day na samu kamar 3 million 3.5 ba kasuwa kura kenan to yanzu aka ga ya ba ke ba fitin da dai bane sai sannan girgiza su duba kai nan ni aka asuba na sallah nake fito zama nan na zama nan kamin cross shi dai rana ya fara bugo na wajen azafar sannan shiga to wani bi in ya yawa kura yayi 1 million yawa kura ke yayi 1 million ko 1.2 okay amma kila ki so maranci ai sai gama da marancin gama da marance duka to gama da marance duka da muna zama da dare kuma yara ina bai yara su zama to bai wuce 2 million gama da marance duka da safe bai wuce 2 million to 2 million za ki cire ki cikin ki yi arka cikin dama riban ki cikin 2 million ma tabbatar ki kamar riban ki nawa ne riban ma nawa ne bai ta kayan ga riban shi nawa ne sai Allah da ke duban mu muna cin abin da yafi riban mu sai ba batun riba muke yin ba kawai mu doki komai mu ba Allah kawai abin da ke cikin kenan to shi ke kawo ki zo ki gani kayan na narkewa kayan kin ga kaman kayan ya rage kin ci abin da yafi riban ki kin ci kudi yau kin ci gobe kin ci kame kwana biyar sannan ki je kasuwa kadan da zaki samu sai ki je kasuwa to dole ya zo kasa kayan ya rage kaga kayan na ta rage dai ne cika abin da haka kenan amma ko menene dai mun gode ma Allah muna yi ma Allah godiya amma je kisa ne na business magana da yan business wani su ba su kamar kada muke yi no kuma mu muna kudin mu no muke yi mu yi komi da shi yasa je kasa mu samu ko kudin ki ne amma su suna karbi like kaman wani kwan zuba da yawa su yi loan dai suna yin kaman inda burke shi ideal ko Nestle ya kawo wanga ci su fara karban wanga su fara Nestle fara kawo musu wadansu kaya daban da ba mix musu kan bashi iya ce su karbi nan ga ga kina ga kamar ki consider wannan nan ga ni gaskiya kan kasuwanci gaskiya da ni na tsoro kudi na nake fama da shi nan na doki kudin wani na sa kida an zo kasuwan bai yi ba ban sai ba kuma lokacin da muka ajiye juna alƙawarin da muka ajiye juna kamar mu doke shi kamar gobe ya zo ya ko jibi ya zo ya ya so ba kudi kasa sai wani turanci zai mai sannan sai ya ji magana nan sai sa bai sa kai na fitina mutum kaka doki abin da ya fi karfin ki ya zama kanki a zawon abin da zaki iya abin da ya sayi wannan ababen ni ban sa hankali na kai kenan yana ka yi kun promise dina next week ya zo
Wallahi ba kasuwa week ya yi maka kaman gobe ga. Ya miki kaman gobe ga. Domin ya zama location gani yasa ni kike ga ya zama haka ko kina ganin da muna kaman kan main road da mu consider wannan to ban yan fadi ko muna main road ka ganka da kasuwan ke move ke makin sa ke obedi ne mai ya kaza haka yake san wani da shiga cikin business ne da kare shi wanga iri nawa to shi mai try ba ya ce mutu kaka shiga ba ki ce mu dan wanki kaman kake shiga ai ai mai kaman ba ki so butun shi kenan ba kai ki ce me yasa kike cikin sai ya shi mai try gani ko mi try si shi mai ya try gani kila ma ya yi mashi haka bi yake to young boys and girls muke wajen nan dai wa muna ciri ba aiki zai fara mishi zai fara musu ba aiki okay an sai ba aiki amma su ma ba su force ma kansu su ma ba su try domin in ka je abin gan ka fita kan anya kana cikin dori kakin boys an na wannan wani ya rika shingon wani ya rika tofi wani ya rika wani abu kankani ka rena kamar to wallahi bente baban anya road ko lori ya wuce kaza wanga ya komo wanga ka mi dare yi asuba haka ya fita ka mi dare yi wallahi bai rasa wani tontin da zai sa cika jifin shi bai da kyau ya ci ya samu wani 20 ko 10 cedi ma ya wuri ga wani wuri da amma yaran mu fito ba su yi suna gani su sun fi karfin su fita titi suna sai da abu sai suna gona sai sa kin ga mai shi da jemon shi duka har wayo na karban kudi abinci wajen mashi bai bari mashi futa har wayo na karban kudi abinci wajen mashi wallahi bai bari mashi futa ka ga ne mai ci o tuya da ta ya girma ai abin ga kaga inda wahalar mu yake karuwa kenan don me shi girma ya fita kan shi yana duban kan shi kare duba ki don bai samu ba tukuna ke ma baki sa kwada ya baki wani abu ya duba kan shi ma ya gagare shi yaran mu kuma ba su force sai dai anya tafiya zai travel ko travel ma ba za ka je ka zama bano travel ma ba za ka je ka zama ban ba za ka je ka yi kwana ba garin manka bane kuma ba garin babanka bane za ka yi uzura ne ka gaji ka yi zufa sannan ka samu ba wasa bane wannan nan ya fito tura ka ga yana wani yoyo yana wani abin in ka aka ga mai aikin da yake yi ka ga shi can wallahi ba ka gane kamar shi bane amma ya kusa zuwan nan ya je ya sai kaya mai kyau ya zo yana bugu sai kuna gani kamar Allah ya fito ture wallahi shi Japan yake ita da yake kaza yake wallahi za ka gwada maka Japan nan Japanincin da yake yin waje ba wasa bane wallahi ba ku lafiya lau sai ki zo abin da ke ciki kenan this conversation will not end. So this is the end of it. Okay, I'll see you all in the next.